masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, mu ne muku sallama da kuma barka da saduwa a wannan lokaci. Kamar kullum mun sake dawowa ne a shirin nan namu mai tarin albarka, wato filinmu na mu koyi sana'a don gobe. Filin mu koyi sana'a fili ne da aka kirkire shi musamman domin ganin al'ummanmu mata da maza da matasa da dattawa kowa ya dogara da kansa, kowa ya samu abin yi a rayuwa, domin dogaro da kai wajibi ne. A yau wannan fili zai zo muku da yadda ake hada sabulu, amma wani iri, medicated soap, wato sabulu wanda yake maganin cututtukan bayan fata. Sabulu da yake maganin cututtukan bayan fata. Ya zan hada wannan sabulu? Kamar yadda muka yi bayani a baya lokacin da muka yi magana akan sabulun wanki, muka yi sabulun wanka, to yanzu mun dawo da sabulun da zami yanzu shine sabulu medicated soap, sabulu maganin cututtukan da ke bayan fatar jikin dan adam. Wannan sabulu abin da kake bukata in zaka hada shi sinadarai ne kamar guda 9. Abu na farko palm kernel oil, na biyu caustic soda, na 3 STPP, na 4 soda ash, na 5 sulfate, na 6 silicate, na 7 chlorizinol, na 8 phenol, na 9 fine oil. Waɗannan su ne sinadaran da kake da bukata idan za ka yi wannan sabulu medicated soap. Ya zanyi shi ma kamar yadda nake ɗaukar measurement ɗin sabulu a kowane ne ka ɗauki kilo 1, wannan ma kilo 1 zan ɗauka. Kuma yadda ake jika shi yana nan daidai da yadda aka jika waɗancan sabulan, wato kilo 1 caustic soda za a jika da roba guda 3 ta mai ɗaukar 75 cl. Za a jika caustic soda da shi. Na faɗa cewa idan za a jika caustic soda ba a yin dama a yi hagu. Idan ka fara juyawa haka to har ka gama haka za ka rika yi, in kuma ka fara yin haka to har ka gama haka za ka rika yi. Bayan an jika caustic soda sai bokiti na biyu wanda za a zuba mai ruwa roba 1 da rabi, roba 1 da rabi, wato mai 75 cl, roba 1 da rabi. Idan aka zuba shi kuma za a ɗauko STPP ne sai a rika zubawa ana motsawa. Idan caustic soda haka aka motsa ta a farko, to shi ma STPP haka za a yi, yadda aka motsa dama to shi ma STPP dama za a motsa. Bayan an kammala sai a ɗauko bokiti na 3 shi kuma a zuba mai ruwa roba 1 da rabi, shi ma kamar yadda aka jika STPP shi ma haka za a jika. A lura na yi bayani tun a baya cewar STPP bai narkewa gaba ɗaya kamar yadda caustic soda ke narkewa. Soda ash bai narkewa gaba ɗaya kamar yadda caustic soda yake narkewa. Idan ka gama jika su sai a ɗauko bokiti na 4, wato wanda za a jika sulfate a ciki, shi kuma rabin kilo ne, shi kuma za a yi amfani da ruwa 45 cl. sai a ɗauko ana zubawa yadda aka motsa hagu ko dama a na farko da na biyu da na 3, to shi ma na 4 haka za a yi. Shi ma kamar yadda STPP bai narkewa, soda ash bai narkewa, shi ma sulfate bai narkewa gaba ɗaya. Idan ka tabbatar ya motsu, daga lokacin sai a ajiye shi, sai bayan awa 1 sai a sake motsa STPP da soda ash da sulfate. Amma fa a lura yadda aka motsa na farko a motsawa farko, wato caustic soda tun daga kan shi da aka fara dama din nan ko kuma hagu, to wannan ma motsawa ta biyun abin da za a yi kenan. Bayan an motsa za a basu sai bayan minti 30 za a ga ruwa ya taso sama tsaki a ƙasa. Ruwa ya taso sama tsaki a ƙasa. Sai a ɗauko STPP a tsiyaye ruwan akan caustic soda. A tsiyaye ruwan akan caustic soda, amma ba za a bari tsakin ya shiga ciki ba. Daga nan sai a ɗauko soda ash, shi ma a tsiyaye ruwan akan caustic soda, ba za a bari tsakin ya shiga ciki ba. Sai a ɗauko sulfate a tsiyaye ruwan akan caustic soda, ba za a bari tsakin ya shiga ciki ba. Sannan sai a motsa su kuma gaba ɗaya tun da an juye su a wuri ɗaya. Bayan an motsa, a lura wajen motsawa nan tun fa motsawa farko da aka yi na caustic soda hagu ko dama, to duk wata motsawa za a yi wannan za a ɗauka.
in hagu ne hagu, in dama ne dama. Bayan an gama motsa sai a je ajiye sai gobe idan aka dauko sai a dauko palm kernel oil, shi ma roba shi da ake bukata a juye a bokitin fenti. Bayan an juye sai a dauko waɗannan sinadaran chlorozinol a sa 50 ml, phenol 50 ml, fine oil 50 ml, sai a motsa da muciya. Bayan an gama motsawa za a ji gaba ɗaya wannan man ya kama warin asibiti. Kun san asibiti yana yin wani wari, kuma me yake kawo warin asibiti? Da yawa mutane su ce wai cututtukan ne sauransu. A'a, amfani da aizal da ake yi da Dettol shi yasa asibiti yake wannan warin, kuma duk duniya warin asibiti kala ɗaya ne. Saboda haka wannan chlorozinol da phenol da fine oil su suka sanya aizal da Dettol suke wannan warin. Saboda haka shi isa idan ka kammala sabulun zaka ji sabulun yana wari, ko in ce kanshin asibiti. Bayan ka gama zuba su ka motsa sai ka ɗauko wannan ruwan chemical ɗinka da ya kwana, sai ɗaya yana zubawa ɗaya yana motsawa. A tuna fa, in dama ne dama, in hagu ne hagu, ana zubawa da sauri za a ga ana damawa kamar ana dama kunu. Bayan an gama tuka shi ya zama kamar kunu, sai a ɗauko siliket kuma a zuba a ciki a motsa. Bayan an gama motsawa ya haɗu kenan, sai a yi sauri a zuba a kwantina da aka tanada, wato mazubin da aka tanada sabulun zai fito a ciki. A yi sauri a zuba. Idan ka ɓata lokaci sabulun ka zai daskare a cikin bokitin. Idan ya fara daskarewa, in ka zo zuba shi a cikin kwantina to ba zai taɓa kyau ba. Ana son ka zuba shi ne flat a ciki, ya kwanta. Bayan ka gama zubawa, abinda za ka yi shine sai ka jira zuwa wani lokaci, da hankali za ga yana daskarewa, yana yin karfi, da ya karshe za ka ga ya zama sabulu tikirkir, wato ya yi tauri. Bayan ya yi tauri, yanzu ka kammala. Shi wannan bai da bukatar turare, saboda duk wanda ya zai sabulu da sunan Medicated soap yana son ya ji sabulun yana warin asibiti. To yanzu ya tabbatar da cewar wannan Medicated soap ne. Wannan shine yadda ake hada sabulu Medicated soap.